subscribing sannan ku danna ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Labule Hausa TV. mutu ba amarya balaraba ban mutu ba amarya ta azalce na daidaita akan hanya gashi bursun za a kai ni min yi soyayya da ni da balaraba kamar ba ma rabe ba dan gama aurenta kowa yana ta fatan wai ba zan iya ba kyakkyawa ce balaraba cikin yan mata baba awa na yi dace min ya aure da ranmu na farko sai azaltar shige ni balaraba ki daina kuka don Allah share hawaye an wanki ba mutuwa yayi bayana bursun araye komai daren daɗewa za mu zauna a tare addu'a zaki garan kaddara na ɗauka mai kyau ko da mugi dan uwa buɗe kunnuwan kakajiyar da ya faru ranar da aka yi bikin mu dukkanin abokai sun raka mu mun yi sallah ne da balaraba raka mu da kanmu bayan duka mun yi da balaraba ta yi addu'a kanmu muka gode wa ilahu sarki Allah wanda ya haɗa mu sai ta ce da ni in je in samu a shanar girka kamu to kun ji fitar da nai da kaina sai dawowa ta gagare ni ashana ina tafiya a cikin duhu ne sai naga wani bawan Allah jina a zaune ga alama taimako yake nema gashi kuma duhu ne sai na ce da shi shin bawan Allah ya kai ne bana an karba shauka ka soka masa babu aune na yi kokarin in taimaka masa sai ya mutu nan atake da zuwan jama'a suka ce da ni ba shakka ni na yawan aiki zahiri na sha wahala wurin jama'a dan na ci tauka ga balaraba na gida gashi na baro wayata abunta na yi kokarin na nusar da su ango ne ni su yarda amma suka yoke meme suka nuna ba su yarda suka kai na station gani ango amma babu mata washe gari aka kai da kotu alkali ya yarda kan cewa ni na aikata kisan kantin da kowa ya zarge ni ka duba girman Allahu rabba domin dai na sani na shiga har na san ba zan fice ba zargin duk da ake a kaina ni ban aikata ba asali ma taimako na je ceton rai tarko ya buɗe na fada Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Labule Hausa TV.